Mr. President, because of his very deep commitment to democracy and the rule of law, and without prejudice also to whatever legal processes there are. On the other hand, he's the human side, the human part of it, has directed that some announcements be made. I recall that I had a short briefing with Mr. President early this evening, and he has directed the immediate release of all the minors that have been arrested by the Nigerian police without prejudice to whatever legal processes there are. Ministan watsa labarai kenan Muhammad Idris ke bada bayanin cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bada umarnin a saki yara kanana da ake tsare da su. Yace saboda dukufan shugaban kasa wajen tabbatar da kafuwar demokradiya, bin doka da kuma tausayi irin nasa. Ya bada umarnin a saki waɗannan yara ba tare da bin duk wata sarƙaƙiya irin na shari'a ba, a'a, a sake su kawai cikin gaggawa. Abu na biyu kuma, shugaban ƙasar ya bada umarni wa ma'aikatar jin ƙai da ta tabbatar ta yi abin da ya dace ma waɗannan yara, sannan kuma ta tabbatar an hannanta su wa iyayensu. Abu na uku kuma, shugaban kasan ya bada umarnin cewa a kafa wani kwamiti wanda zai zama ƙarƙashin jagorancin ministan ma'aikatar walwala da jin ƙai da za ta binciki lamarin gaba ɗayansa tun daga kaman yaran, gabatar da su a kotu da sauran duk abin da ya shafi wannan batu. Sannan abu na hudu shine, za a binciki dukkanin jami'an tsaro da suka aikata waɗannan abu. Duk wanda aka same shi da laifi, tabbas za a hukunta shi. Fourthly, the president has also directed that all the law enforcement agents involved in the arrest and the legal processes will be investigated, and if there are any infractions found to have been committed by any official of government. Game da turka-turkan siyasa kuwa da ta kunno kai a jihar Kano tsakanin Abba da kuma mai gidansa Kwankwaso, dangantakar nasu ta yi tsami tsutsai, yanda har wasu jaridu suka fara bada rahotannin cewa hatta Abba baya daukan wayan Kwankwaso idan ya kira shi. Tuni matasan 'yan siyasa a jihar Kano suka fara sharhi kan wannan turka-turka da ake a ciki. Wallahi idan ta tabbata cewa Abba zai fada Kwankwaso, wallahi Abba zai shiga cikin tarihin butulayen duniya wanda ba a taba samun butulin da ya butulci irin na siyasa ba. Kuma wallahi Allah ba zai barkashi ba sai Allah ya subhanahu wataala ya saka Kwankwaso. Duk wanda ya zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano, wallahi ba Abba ya zaɓa ba, Kwankwaso ya zaɓa. Ni ma ban zaɓa Abba ba, Kwankwaso na zaɓa. Ban zaɓa Abba ba, Kwankwaso ne ya aiki. Duk wani dan Kwankwasiya wanda ya dauko daga naira 1000 in ta kai naira 10,000 yasa, ba Abba ya kalla yasa ba, Kwankwaso ya duba. Abba bashi da track record asi, Abba individual asi, Abba private citizen wanda zai iya kallon al'ummar gwale kaɗai ce ku zaɓe na mazaunin ɗan majalisa bana tara gwamna. Amma Kwankwaso ya zo da structure. Kwankwaso ya faɗa da Dangwani, ya faɗa Rabi Suleiman Buti, ya faɗa da Aminu Dabo, ya faɗa da Rabi Suleiman Buti, ya faɗa da Sabi Yusuf Bello Ɗanbata, ya faɗa da Sadan Baram, ya yi faɗa da duk wanda zai faɗa, including su Mamad Abacha wanda inda kuɗi ne yake sa a bada takara, da Kwankwaso ba zai ba wa kowa takara jihar Kano ba, zai ba wa Mamad Abacha. Amma ya zaɓe ka a cikin dubu waye da ya ɓata, da duk wanda zai ɓata ya ɗau takara ya baka, ka zo ka yi faɗa da shi. Na rantse da Allah idan ka yi faɗa na sai mun koma Kwankwasiya. Dan wallahi ni in person Abba bashi da abin da zai ɗauka ya bani ya ce warkar fito mai campaign. Dan na rantsewa da Allah a lokacin da Abba yake Abba shi wallahi duk duniya bashi da abin da zai ɗauka ya ƙara ilimi guda goma ya ce mu zo mai aiki. Amma duba da mun yadda da siyasa Kwankwasiya a wancan lokacin tun muna yara muna son Kwankwaso is ideology. Ko da muka fitar Kwankwasiya ɓata mana rai akai, shi yasa muke yakatta kamar ban yi ta ba. Amma wallahi idan aka yi wa Kwankwaso wannan abin, na rantse da Allah, Allah ba zai bari ba, kuma ba ran bari ba. Ba wanda ya zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf a mazaunin Abba, an zaɓe shi ne a mazaunin Kwankwaso. Wallahi wai ka tsaya kafa ka saura ka jira kunnan basira, duk wanda zai so ka duniya ba kamar Kwankwaso ba. Ya ɗauko kana aiki state government, ya ɗauko kai baka PA, daga PA baka commissioner, daga commissioner ya baka gwamna, ya tafi da kai defense, ya tafi da kai NDDC. Kuma yau a ce wai saboda ka samu dama har ka tsaya kafa ka dura kafa ba kake. Wallahi.
kan kafar kwankwasa kake tafiya for the first 3 decades 30 years sannan yanzu saboda kawai ka zama gwamna to wallahi ka daga kanka government house ba kai ka fara gwamna ba anya ya sa kare idan ganduja bar kwankwasa ba taba kallon shi a batulci ba ganduja bar kwankwasa ilimi ya fi shi kudi ya fi shi exposure kwankwasa yirta ya 17 years a gidan ruwa ganduja yirta 35 years a federal level ya fi shi kudi ba abin da bai fi shi ba da kudin ganduja akai amfani aka gina takarar su a 1999 kuma duk da ya zama kuma sai da ya bu kunjere bu kwankwaso sau da kafa ko almost 15 years sannan ya samu damar shi amma wallahi kai da baka san komai ba baka da kudin da za a zabe ka baka da exposure baka da structure babu ka da komai single a dauka dauka a baka zama gwamna yau saboda mutane suna ganin cewa ka zama gwamna za su zaga ka rabu da mai gidanka wallahi duk wanda zai zaga abba ya tsaya da kabar shi ya rabu da kwankwasa ba karamin makin shi bane ba ko da muna fada da wannan tsarin naku muna fada ne saboda ba ai mana adalci ba kuma inda an bi tsarin da kwankwasan ya kawo muna mai tabbatar muku tabaran ba kwankwasiya ba shi yasa muka dinga cewa a gyara na yadda cewa kwankwaso yana da sai a cikin gwamnatin nan amma ba yadda mutane suke expecting ba ko mai kwankwasai wa abba ka tana cewa kwankwasai kaka inda kake kar ka duba abin da mutane suke faɗa ka duba halaccin da ya maka for the first 3 decades yanzu duk wanda zai zo so ka san ka yake a mazaunin ka na gwamna ba san ka yake a mazaunin ka na abba ba mu muka so ka a lokacin da abba kake abba wanda naira 5 ɗinka ba ta faɗa mu da mu ba muka fito muka sa abin da Allah subhanahu wataala ya sare mana ba dan kai muka sa dan kwankwaso duk wanda ya zabe ka a kaso 100 kaso 99 sun zabi kwankwaso ne ba kai ba Allah kwankwaso abin da ya ga dama a gwamnatin nan domin gwamnatin shi ne shi ya ka jami'a shi ya ma campaign shi ya ma structure ya maka komai saboda kawai yanzu ka zama gwamna wasu suke so su amfani da wannan dama saraba ka da mai gidanka wallahi in ka haka zaka shiga cikin tarihin butulawa na duniya wanda ba taɓa a duniya ba da haka ba ma maraba da wannan abin kuma I have my reason kuma idan aka yi faɗan nan wallahi sai mun koma kwankwasiya duk wanda yake faɗa akan wannan ba yana faɗa bane akan yana faɗa akan biyan buƙatar shi ne Elon mu mun san cewa abba yana aiki muna kawai adawa da abba idan abba ya fi kowa aiki dole sai ne adawa da shi saboda na shiga gwamnati da ni amma ba ai da ni ba an kafa gwamnati da mu ba ai ba mun yi adawa daga nuna for 8 years mun zo mun yi ka kuma ka kafa gwamnati kuma ka manta da mu ai dole mu yaki tsarin amma ba wai bance abu ba ya aiki ba kuma da man jihar Kano ce ba wanda sai ya zo jihar Kano ce ba zai aiki ba amma mu muna adawa da kai ne saboda kai mana roƙo gwamnati kamar yanda kuka yi adawa da Ganduje saboda yayi muku roƙo gwamnati ba da Ganduje bai aiki ba dan a tarihin jihar Kano ba ta wanda yake Abdullahi Umar Ganduje ba ba ta wanda yake biki jihar Kano ya gina jihar Kano ya mai da garin gari muka san cewa Kano san ta kuma zuba ce ba sai da Ganduje zo ba bakin cikin kawai dai ne Ganduje kun kafa gwamnatin Ganduje kuna expecting Ganduje zai da ku Ganduje bai da ku ba that's all da haka abu muna baka shawara batun ka tsaya da kafarka wallahi ba abu nan ba ka tsaya ka bi mai gidanka baka da sama da shi duk wanda zai zo da kumfan bakin cewa abba kaza wallahi ƙarya yake ba san kai ke ba mai kaunar ka tsakanin da Allah shi ne dauko ka from zero level kuma wallahi muna maimaita in ta tabbata kai faɗa da abba wallahi abba is very simple as yika Ganduje yayi lastin ne saboda abubuwa da wallahi kai baka da wadannan abubuwa kuma yanzu ne Allah zai taimaki kunkusa ya kada kai ba kuma saboda yanzu ne aka kunkusa batulci da haka duk wanda yake sanya fadan nan kuma wallahi in ABC da muke murna dan hannu wallahi we are the biggest losers idan abba ya fada da kunkusa cikin ma zai dawo da structure kunkusa haka za su zo su kara dominate din ABC kai shekara takwas kana banza ko ba za su gwamnati da ku ba ku kyale su dadi lafiya 2027 su mutu a kasku amma menene za ku dinga cewa wai ana murna wani ya bari ba dan kai ya bari ba yau almara yake dawo za a ba shi kuje da shi kawu zai maimaita rum zai maimaita duka da zai da kai ya ka maimaita ka zaji kunkusa ka zaji almara ci ka zaji kawu su mai da sun hade a guri daya ka duba duk bala'in da muka yi a 2023 din nan dan madaki sai dan baro sai da aure ƴan madaki kai gashi nan kunkusa zai aure da shi ƴan mangal kai ai wa zaka aura dan taraka kai a kanka gaskiya siyasa ra'ayi sai it's not do whatever addini bane ba ka bar su fadan interest ne